wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce yaya matsayin mijin da ya ce wa matarsa ta tattara kayanta ta tafi gidansu, ya ce kuma zai turo mata da takaddan saki ne, zai turo mata takadda ne na saki amma bai turo ba. Na gode. Sannan wannan saki ne ko ba saki ba? Ok, wannan saki ne ko ba saki ba? A magana mafi inganci, in a yadda kika faɗan nan haka ya faru, to ba saki ba ne, har sai an yi me, sai an tambaye shi. Idan muka duba cikin sharhul mumti' ala zadul mustaqni na ibnu uthaymin rahmatullahi alaihi a mujalladi na 13 namba na 76 ya amsa wannan tambaya da yake cewa annal kinayata la yaqa'u at-talaqu biha. Wato kinaya shine kaman a ce metaphor. Kinaya idan aka yi a magana shika baya aukuwa yace illa bi niyyatin, har sai an yi niyya. In ba a yi niyya ba sai aka yi kinaya, shika bai auku ba. Kawo mutum ya ce je ki gidan iyayenki, wannan bai zama ya sake mace ba. In ya ce tafi ba na son ganinki, a magana mafi inganci ya ce bai sako ba, don ya fara ba da fatawar da cewa wasahih annal kinayata la yaqa'u talaqu biha illa bi niyyatin. Wannan shine kaulin maganarsa. Ita kinaya shika baya aukuwa har sai yayi niyya. Don haka a ka'idan musulunci, in mutum ya ce wa matarsa je ki gida, sai a kira shi, sai a tambaye shi, sai a ce me kake nufi da je ki gida? Da ya tashi magana sai ya ce shi abin da yake nufi niyyarsa shine ya sake ta, to anan shika ya auku. Idan da aka tambaye shi me kake nufi, sai ya ce a'a shi ba shika yake nufi ba, iya nufin ta je gida a mata nasiha ne, to shika bai auku ba. Saboda me? Saboda shika yana aukuwa da niyyar da miji yayi ne. So da haka kauli na kinaya shi kadai ba isa a kansa a ce aure yana nan ko ya lalace ba, sai dai a dauki al-aslu shine al-baqa alal asl. Sai a kaddara har yanzu ba za mu ce matarsa bane, ba za mu ce ya sake ta ba, har sai mun kira ta mun bincike, mun kira shi mun bincike shi, shin da ka koro ta gida shika ne? In yace shika dai to anan sai a ce to daga ran da ta zo sai a fara irgenta na me, na idda. Inda ya zo sai ce a ba shika bane, to bai auku ba. To amma anan cewa ai zai turo takarda, kaga bayan je ki gida yace zai sake ta, to in mutum yace zai yi a musulunci ba a dauka yayin har sai yayin. Fadan ba magana bane, ba hukunci bane, sai yayin sai ce zai turo takarda. In ya turo miki takarda shika bai auku ba, in bai turo ba har yanzu kina matsayin matar sai ran da ya turo. Idan kuma zaman ya ishe ki, ana iya kiransa a tambata, to ka ce zaka turo takarda ba mu gani ba. Sai ce a'a daman ai takardar yana so sai rana kaza ne, ranar bata yi ba, to sai a jira shi a gani. In kuma yace takardar a'a ba ta shikan bane, shikan takardar a mata nasiha ne, to anan sai a ce shika bai auku ba, ko da ya turo takardar, kuma ko da bai turo ba, tunda yayi bayanin me yake nufi. Ibnu Uthaymin rahimahullah sai yace kuma iya da muhimmanci mu rika kyautata wa mata da musu alheri, kamar yadda manzon Allah yake mana wasiya babu dare babu rana. Kar mu zama masu yin wasa da irin waɗannan abubuwa da ya shafi ibada ta aure. Mu zama masu mutunta mata, masu kyautata musu, masu haƙuri da kurakuransu iya gwargwado, da kuma nusar da su yadda za su gyara. Ya kafa hujja da kuma hadisin da manzo Allah ke cewa istausu bin nisa'i khaira, hadisin Bukhari na 3331, da yake ina muku wasiya da yi wa mata alheri. Ya ja hankalinmu da cewa mu zama masu yi wa mata alheri. So irin waɗannan kalmomi ɗin a daina yin aiki ma da su, yana cikin muzantawa. In kana son a mata nasiha, ɗauke ta akan mashin ɗinka ko ka ɗauki mota ko abin da Allah ya baka, ku tafi gidan a mata nasiha. In ba haka ba ka je ka gaya wa iyayen, baffa wance tana kaza da kaza, nayi ta ki gyarawa, ina son na turo ta da Allah a ja kunnanta. To in ka zo sai ka ce to je ki gida, na riga na gaya baffa ki je ki ganshi. To wannan yayi. Amma in ka ce kawai tafi, mafiya yawa idan ka faɗa sai ka sa iyayen a damuwa. A yanzu duk dattijan da yake zaune hankalinsa a kwance aka koro isa gida baya samun nutsuwa. So kula ga wannan, wanda ya baka ya akalla ya dace karka zama dalilin haurawan blood pressure dinsa da Allah, kada a hauran da jini. Maybe wani ma yana da ciwon shuga ga hawan jini, sai a je duk a rikita shi a watan Ramadana. Waɗannan al'amura duka babu alheri a cikin mu, zo masu haƙuri da juna. Duniyan nan da kake gani yar takaitacciya ce, yadda ga duk hakurin da ake ta ayin nan fa daga mutum ya rasu ta kare, kuma takaitaccen lokaci ne, ba wani abu ne mai tsawo ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.